Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Shin kana so Allah ya buɗe maka kofofin arzikinka? Kai ta samun kuɗaɗe, kai ta samun rufin asiri ba tare da ka tambayi kowane ɗan adam ba? In kana son haka, kai kokari, kai ta karanta ya ganiyu ya mugni, ya ganiyu ya mugni, ya ganiyu ya mugni 1060. 1060 bayan kowane sallar asuba, ko kuma kai ta karanta babban adadi dangam 4,444. 4,444. Insha Allah in ka ga goma kana karanta wannan, Allah Ubangiji zai rufa maka asiri. Za ka yi ta samun rufin asiri ta hanyoyi daban-daban ba tare da ka tambayi kowa ba. Alfarma yake sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Saboda haka in ka saurari wannan bidiyo, kai kokari ka yi sharing ɗin shi domin yan uwa su amfana, saboda wannan kunci da ake fama da shi na rayuwa, sauran yan uwa su ma su samu su fita daga wannan kunci. Alfarma yake sallallahu ta'ala alaihi wasallama.